Assalamu alaikum warahmatullahi. Bayan Allah, in ka san dalilin ka, na ka bar matar ka ta aiki saboda ka bar mata nauyin abincin gidanka ne, wallahi gwamma ka hana ta. Ya fi maka mutunci. Da ka bar matar ka ta aikin gwamnati ko ta wani business kuma ka bar mata ciro abincin gidanta ka gara ta zauna gida. Za mu ga mugunta ne, mugunta kai kanka kawai wannan. It's understandable in matar ka ta kawo wani miscellaneous abu a gida ba asalin abinci ba. Wallahi matar ka ko minista ce ka daure ka dinga kawo abinci gidanka. Haƙƙinka ka san haƙoƙinka na gida. Ciciyarwa, shayarwa, ilmantarwa na addini da kudin kwana. Kai ka sani, kar ka taɓa bari ko minista ce matarka. Wallahi ta ɗauke wannan nauyin. Balle kuma wai ka yi da san zuciya. Ina kuma magana ga waɗanda fa suna da shi ne. Kana da shi, ka san kana da shi, ko da ta fi ka, kar ka saki. It's understandable sutura ka mata wani ta ƙara. Yes, ka farta ta dinga ɗauka abin da bai zama dole. Ba dole ba ne dama ka sa mata mai a mota. Ba dole ba ne ma ka sai mata mota. Ba dole ba ne ka mata wasu abubuwa subscription na TV duk wannan. Amma abin da ya zama maka wajibi, wallahi kar ka bar matarka. Kana ɗauka jama kanka azaba a gurin Allah. Kana jama kanka fushin Allah, baka sani ba. Sannan ke kuma on the other hand, idan mace kika san wai dalilin saboda mijinki ya bar ki aiki ne, ko kuma la Allah yanzu kin fi shi samu kike wulakanta shi, wallahin Allah, wallahi wallahi kina nema ma kanki bala'i. Na rantsi da Allah kudin da ke namu bala'i ke kun mama kanki, da a ce za ki ga abin da ke ja maka kanki a ranar lahira. Saboda mijinki na aiki, kin fi shi kuɗi ko kin fi shi wani abu, ki dinga wulakanta shi. Sai sanda kika ga dama za ki dawo aiki, ki dawo ki ce ba za ki bashi abinci ba, ba za ki miji ki ba, duk wani abu da normal mace take ma ɗa namiji ki kasa. La Allah maybe saboda kina ganin samun ki da nashi daidai yake, ko ma la Allah kin fi shi samun kuɗi, wallahi kina dora maka kanki azaba, baki sani ba. Idan dalilin ki aiki ne yasa za ki dinga dressing anyhow ki je office, a dinga cewa hajiya kin kyau, kina ke kin yi kyau, kulliyan da ba za ki ma mijinki ba. Idan dalilin ki aiki ne yasa ya zama excuse za ki dinga kibancewa da wani namiji, har ku dinga wani abu, har ki je kina tona sirrin mijinki a gurin aiki, wallahi kina jama kanki azaba. Aiki in kika yi wasa, in kika yi wasa ban ce dole ba, in kika yi wasa aikin ki shine sanadiyar ki shiga tuta. Kin ga ko da maganin aika a fara, da haka gara ma baki saki san baki aikin ba, kwata kwata kin huta. Da ka bar mu matar ka nauyin gidanka, gara ka san ba ta aikin ba, ka huta.